Bayan zafafan waƙoƙin da mawaƙin Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya fitar don wato cin mutuncin shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Chani. To yanzu haka dai za ku ji cewa Koson Waƙa shi ma ya fitar da tashi sabuwar waƙar don wato kiyaye mutuncin shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Chani. Sannan kuma ya faɗu kalamai da dama a cikin waƙar tasa don wato mayarwa da Rarara ɗin zazzafan martani. Tabbas a yanzu haka dai masu sauraro sai ku gyara zama tsab da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo don jin mu ɗauke da irin zazzafan labari wanda muke tafa da shi da kuma jin cikakkun bayanai dangane da sababbin waƙoƙin da Koson Waƙa ya yi da kuma waɗanda Rarara ɗin ya yi a shekarar 2025. Tabbas ƙwarai da gaske idan har ka kasance ɗan ƙasar Nijar ko kuma ɗan Najeriya waɗanda suka je ƙasar Nijar, to yana da kyau ku tsaya da ku saurari wannan zazzafan labari tun daga farko har ƙarshe don wato jin irin amfani da kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi don wato cin mutuncin shugaban ƙasar Nijar. Amma sai ga shi a yanzu haka dare ɗaya Allah kan yi bature Koson Waƙa ya kiyaye mutuncin shugaban ƙasar Nijar ɗin. Tabbas ƙwarai da gaske masu sauraro sai ku daɗa gyara zaman tsab da kuma biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo. Sai dai amma kafin nan muna mai daɗa roƙonku da cewa idan wannan shine zuwanku na farko wannan tasha tamu mai albarka, tashar Arewa Sabon Shafi, to kada ku manta masu sauraro ku daure da ku je ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, don hakan shine zai ba ku damar samun sababbin waƙoƙinmu ɗauke da zafafan labarai waɗanda muke tafa da su da zarar mun ɗora. Tabbas masu sauraro za ku ji cewa tun bayan irin waƙoƙin cin mutunci da mawaƙin nan na Najeriya Dauda Kahutu Rarara ya fitar, masoyan Chani da ke ƙasar Nijar sun bayyana cewa ba su ji daɗin kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ɗin ya yi amfani da su ba don wato ɓatawa Janar Abdurrahman Chani suna. Tabbas wannan waƙar ta mawaƙi Dauda Kahutu Rarara mai taken Chani motar kaya ta matuƙar girgiza masoyan Chani da ke ƙasar Nijar, musamman ma irin kalaman da mawaƙi Dauda Kahutu Rarara ya yi amfani da su na bayyana cewa Chani ya ci amanar mutanen Nijar. Tabbas ƙwarai da gaske a yanzu haka Koson Waƙa shi ma ya mara wa shugaban ƙasar Nijar baya da kuma wato bayyana wa mawaƙin Dauda Kahutu Rarara zazzafan kalamai a ciki don wato mai masa da baƙaƙen martani. A yanzu haka dai tabbas ƙwarai da gaske mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya fa ƙara bayyana cewa muddin Chani bai saki tsohon haɓararren shugaban ƙasar nan ba a wannan wata na Fabrairu da ake ciki, to akwai wasu ragowar zafafan waƙoƙin har guda 7 waɗanda zai fitar don wato cin mutuncin shugaban ƙasar Nijar ɗin da kuma wato ƙara kiyaye mutuncin tsohon hambararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. Sai ga shi a yanzu haka Koson Waƙa shi ma ya fitar da tasa sabuwar waƙar mai taken Rarara mai bakin kada, wanda bakinsa baya shiru, duk abin da ya gani sai ya faɗa, don a yanzu haka gashi ya jawo wa kansa ruwan dafa kansa da kansa dangane da irin yadda ya taɓa shugaban ƙasar Nijar ɗin Janar Abdurrahman Chani. Cikakkun rahotanni da kuma ɗauke da zazzafan labarin wanda muke tafa da shi kenan a yau. Masu sauraro, don wato ci gaba da samun wasu labaran namu da kuma wato sababbin waƙoƙin da waɗannan mawaƙa guda biyu ke ci gaba da yi a yanzu haka, muna mai daɗa tunatar da ku cewa ku daure da ku je ku danna subscribing din, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwar, don hakan da za ku yi shine zai ba ku damar samun zafafan labaran namu kai tsaye waɗanda muke tafa da su da zarar mun ɗora. Mun gode da kasancewa da mu da ku a wannan shafi namu mai albarka. Sannan kada ku manta masu sauraro, ku daure da ku je ƙasan bidiyon namu ku danna mana alamar laki, sannan ku kuma yi mana comment don wato jin ra'ayikanku dangane da abin da ke ci gaba da faruwa a yanzu haka
tsakanin kosan waka da kuma rarara ɗin da kuma shugaban ƙasar da ke jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Chani. Mun gode.